Sunana ne Ibrahim, Ibrahim ɗan Dukununu wanda ana kirana da shi tun lokacin da ina daji. Lokacin muna aikata abubuwa wanda ba su da kyau, a ƙarshe na diba na ga ba su da kyau, na ji tsoron Allah ba don wani ya kira ni ba, na dibi ranar da za ni kuma ma Ubangiji abin da za a tambaya ta da shi. Akwai abubuwa wanda na biyo ba da dama. Na daidai kaga lokacin da mun karɓi sasanci ɗin nan mun yi don Allah ne, kuma mun yi dan dangin mu su ji da mun kai kuma su bi su ma su ji tsoron Allah su daina wannan aiki hakan. To daga bayan haka nan lokacin da na karɓi wannan sasanci, lokacin mai girma Amen Gusau shi ya ɗauke ni ya miƙa ni wajen kwamishina Dauran ya yi mani alkawali za a kai ni wurin excellency Muhammadu Mutawalle. To daga lokacin bayanan kuma an ta ciya za a kai ni mu je mu interview da shi in mu samu bayanan da muka tattauna da shi, a samu abun da aka ba mu na riƙa gidajenmu wanda za mu tama su kayan kansu gwamnati da abubuwa da dama bayanan sirri. To a yi haka ɗin dai an je da ni wajen kwamishinan 'yan sanda Abu Yaro mun tattauna, na ce masu ne zan yi aiki tare da su a tare da bayanan sirri, ni kuma ina so su ɗaukar min alƙawalin nan da an kai a cika man shi. To har yau dai ina tare da 'yan sanda har yanzu na jihar Zamfara, har sojoji na yi tare da su, ina tare da su. An yi man alƙawali za a sai man gida, a samu jari a bani wanda zan rinka sana'a da shi, kuma ina tare da su ina ta masu aiki. To gaskiya har yanzu dai ka gani ɗan kashi daɗi daga mun haɗu dai da ka gane ni haka nan ka gane ni ko yanzu babu wani abu da ya biyo ba, sai dai in na je na kokanta na ce gashi ga abubuwa da suka kasancewa sai a ce man za a yi, kuma har yau dai ban samu wani dogon labari ba daga ciki. Na farko akwai bayanai da dama a zance idan Allah ya taimake mu kuma mutane sun diba bayanin da ni, in Allah da za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kamar na daidai in ce mu danginmu Hilani su ji tsoron Allah duka abun da suka yi, kuma duka abun da zan ƙara bayani a ciki ta sashin da na ce za a samu sasanci, kaga mu cikinmu Hilani akwai kuma mutane Hausa 'yan banga suna takalar mutanen nan har yau, suna tare kan hanya suna zagi 'yan uwa wanda ba su ji ba su gani ba suna kashewa, kuma sun san da ba su ne ɓarayi, sun san inda ɓarayi suke. To abin da nake gani kamar su za su yi kira ne su masu magana, mu kuma a zanna a samu zama da mu da na baro wannan sana'a mun ka bari don Allah, kuma za a samu hanyoyi ta sirri kamar bayanan da zan bayarwa ta sirri, tare in Allah haɗa ni da mai girma gwamna zan ba shi bayanan sirri wa'annan insha Allah ta kansu za a ci nasara. Insha Allahu akwai su da dama da akwai lokacin da ni kaina lokacin da na shiga na ce zan tama jami'an tsaro aiki, na ta masu sun gani iyaka kokarin da na yi, na ba da gudunmawa da dai mutane ba wanda ke ciki wannan harka, na nuna ba ni sonta, kuma na nuna musu lalle aikin da suka ina ta masu gare shi ba sau ɗaya ba sau biyu, mutane wa'anna na ba su amfare ne sun yi aiki da shi kuma sun ga nasara gare shi. To a bayan haka nan kuma na ba da gudunmuwar cewa insha Allahu in dai za a bi kamar al'amuran da na gani kamar irin wannan lokaci abin da zai samar da zaman lafiya, mutane informa ne sun kashe jama'a a cikin ƙasar nan, suka haddasa bala'i a cikin ƙasar nan, informa, saboda kaga dai wanda ke can cikin daji bai san yadda aka hituwa da ƙarahun nan ba sai dai aka mai su, amma ƙa'ida ne kaga menene informa wa ana kira informa ai kusan mutane duka yanzu informa ne, tunda haka mutanen da suke samo shanu suke kidnapping kuɗin nan ba cin su suka yi ba, suka ba da su suka ana so musu wasu abubuwa da su, kuma wanda suke ba ana ganin suna wuciya, misali kamar irin bisashen da suke tahowa da su cikin jeji ai kaga ba yanka su suka yi ba, kasuwa suka kai su suna sayarwa.
to kaga masu shiga motoci suna zuwa suna so bisashen nan ai ka gani ana ta kiran informa to ka je kai ka ce ba barawo bane ka so ta hannun barawo, to ta yaya ne abu zai iya kare? Kullum an kwaso dukiya an kawo kasuwa an sai suwa kuma abin ba a daina ba haka. Ai kaga shi wannan abu da ka gani idan an tsaya an bi tsari, idan ana son zaman lahiya za mu iya roƙi mutanen nan in suna son zaman lahiya su zanna, in ba su so kusan muna iya mu nuna ma gwamnati ba tsoronta suka yi ba kuma za a yi maganin su. Da farko abun da ina gani kamar cikin wannan sana'a da mutane kai ta haddasa bala'i cikinta, akwai jahilci, akwai rashin sanin manufa. Menene rashin sanin manufa? Yau musulmi duk musulmi ne, duka in ka bincika masu aikata wannan abubuwa ba yawancin su ba wanda an ka sato rago an ka suna da shi, sai dai wanda su yanzu suna iya su sato su su suna da shi, kaga wannan babban bala'i ne. To shine ina kira su ma su fahimta wannan abu da suka su daina, kuma shi abun da nika kira daga mai girma gwamnan jihar Zamfara a har yanzu ta hanyar sasanci a ƙara zama, a nemi sarakuna na Fulani a ƙara zama. Idan zaman sun ga bai ya to mun san da ba za su yi ƙarfin gwamnati ba, mu muna goya ma gwamnati ba 100% insha Allah. Duk inda suke mun sani, mun san masu yi musu ayyukan nan, mun san masu tahiya suna haddasa wannan al'amura cikin ƙasa, muna iya sa a yi maganin su insha Allah. Shawarar da nake ba mai girma Muhammadu Matawalle ni Ibrahim dan Dukununu, wanda ya ko bai gane ni da ijiya ba ya san akwai lokacin da kwamishina Daura ya ba shi waya, mun yi waya ya ce in ya dawo za a kai ni wurin shi mu samu bayanan sirri a nan ba shi, har yau dai Allah bai cika lokaci ba. Shine ina fatan da duk Allah ya samu zama zan ba shi bayanan sirri wanda za a bi insha Allah kuma a samu zaman lafiya cikin jihar Zamfara. Don mun san kamar irin abubuwan da ke faruwa a Neja, Kebbi, Kaduna, Sokoto, mun san abubuwan nan masu yin su duk yawanci ba can suke zaune ba, cikin jejin jihar Zamfara suke zaune, to kuma yawanci ba wanda ba mu san inda suke ba. Amma mun san da sanin cewa shi mai girma gona bai san da wasu abubuwa wanda ake a cikin ƙasa ba, tun da kaga ba shi ka zo ana gabatar da komi ba, yana sai dai abin da ya ji an zo an gaya mashi. Amma mu da na zauna a cikin jeji mun san wasu abubuwa da ake ta cewa gwamnati ita ke kai mu barayi, ƙarahu, ƙarya ne, ba haka ba ne. Wanda ke ko da akwai mutum ne ko jami'i ne wanda ke hudda da barayi ba zai yarda ba ya nuna ba dangi ne yana hudda da su ba, koko har yau duk abubuwan da aka mun yi zama wuri ba mu taba ganin wani dan siyasa babba ba hakan ga wanda ya zama kwamishina ko ciyaman wanda ya je da ba ana hudda da shi, sai dai a tura wasu daga ɗaya cikin mutane wanda baka tsammani suna aikata wannan abu. To shine muna iya ba mai girma gwamna shawara da shi, mu wannan mutane masu aikata wannan abubuwa mun sani ana ta kiran gwamnati ana ganin laihinsu, ba gwamnati kaɗai ba. Gwamnati ba abun da ya sha mata kai, abun da ne mutane ba su tunkara, ba su gane ba, ba su san masu aikata wannan mugan abubuwa ba ne. Wallahi duk wanda aka ce dan majalisa ne ko kwamishina ko mataimaki haka, gaskiya ba za ka gane shi ya je wurin wannan hudda ba, sai dai in a ce yana tare da masu yi to shine. Amma cikin wannan masu abubuwa kamar yadda na ce yana tare da masu yi, masu so bisashen nan in yana ba wasu kuɗi suna mai kasuwanci, suna zuwa suna so bisashe ga hannun miyagun ɗaya, suna zuwa suna sayarwa suna ba shi kuɗi, nan ne yake tare da hannu ga wannan haraka.